Please try again later. Baby ya kina ina ne? Ina gida. Okay, ina bukatan ganin ki. Ya kamata ki zo. Kin san kwana biyu ba ma da ya kamata in ganki mana. Haba. Kwana biyu ban zo gidan ku ba ke baki zo gidan ba. Ya kamata ki zo. Ina fara gida ki zo ki same ni. Wallahi ina da bikin waje uwana ne amma dan Allah ka yi haƙuri. Ya baby kin yi misin wallahi. Wasu miliyan 5 na samu na. Na so mu je ne shopping dan sai miki kaya ko me kike so. Dan sai miki takalmi din me wani abun da kike so. Abun mamaki. Ba ke ne kika ce za ki je anguwa bayan za ki je biki? Ya kuma na ganki anan. Ai wasa nake ma. Wasa kike yi? To ai ni ma duk wasa nake maki ai. Kawai dama saboda ganki ne. Ki hakuri baby ina da 200 yanzu mu je mana sai miki da miki sha. Zan yi da shi. Ki hakuri ki dan mun ganin ki nake so.